Ina son in taimaka ma wani da wa'insu kuɗi, to amma ina son a yi man hoto. To Alhaji, in za ka taimaka kawai ka taimaka dan Allah ba tare da kowa ya sani. Kai komai dan Allah kawai. Aboki na zan fara taimako. Masha Allah, ka fara da ƙaramin abu, taimako ba sai da yawa ba. Wanda ke jira sai ya fi kowa, kafin ya fara ba zai fara ba. Har abada ba za ya rasa ba. Taimako ba sai wanda kake tare da shi ba ke mawa. Bako da ɗan gari in ka samu dama kai mawa. Ba mu sami Assalamu alaikum. Alaikum salam. Dan Allah ku taimaka min, ni baƙo ne, ko kuma na zo ban san gidan da aka yi min kwatance ba, ga wayata ta ɗauki. Taimaka min da yadda zan kira ni. Ai ku kai sa, ni dai nan ba waje. Ni ma waya ta ina tunanin na bar ta cikin gida. Zan saurin hitowa. Yawa ga wani fa ba ku tsare ka makana maka da shi. To ban gane ba, in tafi da shi ko Ka tafi da shi. caza waya. Tafi da shi kaka damu ne kawai kai bukatu. Ku tafi da shi. Ka tafi kawai da shi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kiyaye. Yau wato na gode malamai. Na gode. Kana da kuɗi ba ka taimaka wa mutane. Wannan kyautar da mutane sai ba ka yi ta. Ni ba na neman yaban kowa. Ina son Allah na ya ban kawai, ba dan nayi bane wai dan abu a faɗi ne. Haka lokacin da ka fara mutane za su fassara niyyarka, amma Allah shine masanin komai. Ka ci gabar taimako. In dai ka yi don Allah, Allah bai sa ka ji kunya ba. Ku rubuta mana a comment section, ka taɓa yin taimako aka fassara niyyarka? Ku yi following ɗin mu sannan ku yi sharing. Mun gode.